ina dan uwan naka yake? Dan uwana kuma wallahi ni ban san inda dan uwana yi ba, wallahi tallahi ni ban san inda ya ba. Kai tambaye ka nake ba za ka ga yan gaskiya ba, yana ina na ce ma. What? Ni wallahi tallahi ban san inda tun lokacin da ya kwance da mai wallahi ni ban san inda ya ba, ni ban ƙara ganin ba. An ce min kai ma akwai irin wa'annan a jikinka, suna ina? Ni wallahi babu wani kuɗi a guri na, wani irin kuɗi wannan ni ban ma san wannan irin kuɗi bane wallahi. Kuma wannan wallahi gaya mana ka gaya min gaskiya, ka ji aiko? Gaskiya nake gaya ma mana, gaskiya nake gaya ma, ni wannan ban san ko wani irin kuɗi bane wallahi tallahi, ni babu wani kuɗi a jikina wallahi, kaga babu. To ka sani wallahi a wannan gidan in dai ina raye ruwa ma ruwa ko ya yake wallahi ka gare shi yayin neman abin da baka tunani wallahi na duk no